Raizani, na Alhaji. wai ya maganan business din nan ne. To Alhaji, ai ni kaga tunda Alhaji Sidi na same shi na faɗa masa cewa ni fa ba zan je Dubai din nan ba. Amma dai ya dauki komai a hannunsa. Ni na dauka ku daga kun gama magana. A to yanzu a gama kenan. Inda kan ci shi Raizani, Na'am, ya ake ciki. to. Ai, Wane ne? Shigo. assalamu alaikum. Ah, Kawo an wani lafiya. lafiya lau. Ina wani? Lafiya kalau. Na gaji. Lafiya lau ya jama'a. To wa da lafiya. Lafiya kuma. Fi sabilillahi ya maganan kuma. Biki yana nan ana ta shirye-shirye. Sura sati ɗaya ne a yi. Yanzu sauran sati daya amma ka kasa kawo min wanda zaka aurar. Ai, Mu gaisa. kawo ai da ita ma na zo na dan aje ta reception ne saboda. A reception? Eh, Ka je ta reception. Shigo da ita, shigo, ce ta shigo. ba wannan. Eh, Kai kana nufin bikin ya rage sauran sati ɗaya amma sai yanzu ke kawo maka ganta. ka ji da. Assalamu alaikum. Kawo. Ai ga ta na shigo. Shigo mana bismillah. Salam. Alhaji Sani. To, dole ka washe baki ai. Ka gani ka fara washe baki. Jibe ka kaman mutumin kirki. Kaman mutumin kirki. Haba ummi. A dai bar wani batun duk tone-tone kuma a bar kaza a cikin gacinta. Shi yasa na zo fa domin mu haɗu. Ko? Kwarai kuwa. Kana nufin zaka lalata min rayuwa ka ci bliss baka isa ba. Ka gani? Ka gani? Waye wannan? Hotuna na ne wannan. Har da bidiyo ko? Ka gani? Har da Imma playing ka gani? Ah! Subhanallahi. Subhanallahi. Wai ni me zan miki? Asiri na ya rufu. Miliyan 5. Miliyan 5 ummi. Haba ummi. Ina na ga miliyan 5. A matsayin budurci na da ka lalata min in ba haka ba zan je zan gaya wa mutane. Zan je in gaya wa iyalinka abubuwan da kake yi. To kin gashi kenan. Ki hakuri. Yanzu zan yi kokari in je banki in samu rancen naira miliyan 2 sai in baki. Amma baki shiru dan Allah kar ki faɗa in tsaya kar ki faɗa ma kowa. Ki go daga ni sai ke naira miliyan 2 zan baki. Dakata mana. Amma baki shiru. Karkare yana min wayo kamar yadda ka rena min wayo a baya ka lalata min budurci na. Yanzu kana son ka ce min cewa baka da miliyan 5 kake aikata duk abubuwan da kake yi? Haba. To yanzu naji. Ki rufa min asiri ki kuma yi hakuri. Zan je in sai da motata in baki naira miliyan 3. Ke ni wallahi ko auren ki zan yi. Zan aure ki inda zaki aure ni ba wata matsala bace. Ni zaka aura ba zan aure ka ba. Ba zan aure ka ba. Yanda kake barin matanka a gida ka zo ka same ni a waje kai abin da kaga dama da ni kana tunanin cewa zan yadda ka aure ni akan me zaka aure ni? Kowa ya ji kaga ina da bidiyon ka zigidir to wallahi sai na ma tumbur. A kake mu haka don Allah kake mu ni duk abin da kike ce kike bukata zan miki ki hakuri ummi. Ka kawo miliyan 5 in ba haka ba wallahi to ki ji ummi ki taimake ni ki hakuri. Wai me ke faruwa ne? Lafiya kin san shi ne? Kawu ita ce ummin da nake baka labari wadda zan aura. makaryaci mayaudari ni zaka yaudara ba wani ummi. Ba ummi. Geme da kai ashe kai makaryaci ne? Makaryaci ba shirun da zan yi kowa ya ji mu haka rayuwanka yake ba kai mai jama'a ba to yau jama'a za su san abin da kake yi. Yau sai na tona maka asiri kuma sai na je gidanka ina wayan da kaman alƙawari. Zan baki. Ina alƙawarin wayan? Zan baki. Yana ina? Gobe.
gobe na baka 24 hours idan baka kawo wayan nan ba har cikin gidanka kwaran kuɗi zan siya abin da kake kwaran kuɗi zan siya har cikin gidanka kuma ka san cewa kai mai jama'a ne ba zan sake ka ba sai ka ansa alƙawarin da ka wallahi zan siya zaka siya kai alƙawari zaka siya yanzu bari nan baki da abin nan na sake ne baran sake ka ba nan unguwata ce ya hakuri ba ruwa na da unguwanka ka je ka min rashin mutunci da maki tana lokacin da muke din taron nan ba abin da ya dame ni ai baka nuna wannan ba ya hakuri ba ni haba ummi ba ni ko sai na ƙara rike ka ni gashi ba wani abin nan ba komai dake kana shirin zaka irga ummi dan ina jin ka shi zamu dan ƙara dawa a haka ni mu ƙara haɗuwa Allah ya kiyaye ummi ni ne ba Allah ya kiyaye ni ne ummi Allah ya kiyaye ha wai me ke faruwa ne ni ban gane ba kawo ka santa ne ha ce ni fa ban gane ba kin kalli wancan kin shiga tashi hankali wannan ba ki kalli kin tashi hankali wai me ke faruwa ne kawo ka san kin san shi ne kawo na mai ka kwantar da hankali ni ban gane kwantar da hankali na kaka da ba komai a ya kin ga wancan hankalin ki ba komai ban gane ba ya ake ciki lafiya lau problem ɗaya ne daga asibiti nake asibiti kuma waye bai da lafiya no na je an duba ni ne an ce ina da juna biyu kuma waye miki juna biyu waye miki ciki kana tambaya na waye mai ciki daman akwai wanda zai min ciki bayan kai ne ni kuma to amma kuma baby ya baki je an zubar da shi ba oh to yanzu na fahimta damar rayuwa na kake nema mata ba ɗaya ba ba biyu ba ba uku ba sun mutu dalilin zubar da ciki ka ce in zubar da ciki to yanzu baby ya za a yi haifa zan yi idan na reni cikin na haifa sai in kawo maka ki kama kuma baby haba baby ya zaki min haka ki kama fa kika ce da iyali na da komai da yara na saboda Allah ya zaki min haka baby oh daman ka san kana da iyali kake bi na ai ka san kana da iyali ba za ka bi na har ka zo ka min ciki ba to duk ba wannan ba kawai ni dai yanzu ya za a yi da Allah ki faɗi yanda za a yi ni da baby to yanzu ka ɗauko magana zan zubar da ciki in one condition saboda ni fa baran mutu ban baka je ka ba ban barwa iyayena diya ba zaka ban 3 miliyan 3 miliyan tausaya mun mana baby miliyan 3 ba miliyan 3 tausayin me zauna mana zo ki ji mana zauna mana ba zauna ban da ki zauna iya ku to shikenan ba matsala naji zan biya yanzu mu je asibiti a'a ni ba inda zan je sai na ji alert to shikenan a wannan account number din nan nake da na saba tura min kudi a nan zan tura miki shi za ka tura kawo ni fa ban gane me ke faruwa bane kun mana a cikin duhu wai lafiya ke lafiya naga kin firgice lokaci da lafiya Aminu na'am ka san dai ni ubanka ne ko kuma mahaifinka ya sha nono ya bar mun haka ne kuma duk abin da kake bukata ka san ina yi maka kana kan yi ma kawo to yarinyar nan ba za ka aure ta ba kawo wallahi tallahi mutu ne kirki ce kawo me yasa zaka ce ba zan aure ta ba kawo me tai Aminu ka ga yarinyar nan boyewa take yi a cikin hijabin nan tana aikata ta'asa kawo a hanyar islamiyya ma fa muka haɗu kai Allah ya sa a hanyar Saudiya ka da ita ba hanyar islamiyya ba ba za ka aure ta ba kawo ko wata magana aka kawo maka wadda ba ummi Aminu kai na'am kawo ka je ko da bazawara ce mai ƴaƴa 7 in ka nemo za mu aura maka kai ko Hanan ya gidan baba ka nemo za mu aura maka dan Allah dan annabi ku sa baki wallahi mutu ne kirki ce ummi kai da Allah ka dar Allah wani asa baki Alhaji wato wannan lamarin da kankar yayi daidai kaga ka je idan dai har ka samu wuta ni na dauki alƙawari zan biya maka kuɗin sadaki ni har akwati ma zan masa na kawo na rantse da Allah ku je ku bincike akan ta wallahi mutu ne kirki bincike ai mun gama bincike je kana ce yau da bincike sai kai bincike na sarari
Haba da Allah. Alai Sani. Allah ya rufa min asiri. Me faru? Kai ka san na ja kaya? Haba da Allah.